Demokradiyya, demokradiyya ya mutanen nan tun shuɗe gwamnatin da ta wuce har ya zo yanzu yana cikin gwamnatin yau shekara 9 ya ɗi mana capital project wanda ya guda 4 banda emergency da ya cikin asibiti. Shi honorable Mustapha Yusuf ya ɗi man capital project guda 4 wanda ya manya a shekara 9 da ya bisa mulki. Jan ma magana capital project. Duk mutanen da ka sani ana haɗi ma yanzu magana sa da ko ya taimaki al'umma kuma ya gina ƙasa ko ba haka ba. Duk mutanen da ka sani kai barin gama ba wai mu ba yaran shi wanda muke tare da shi muna tare da shi ni abokina ne amma saboda mulki na Allah ne ya riga ya bashi dole in koma karkashin shi ba mu ba hatta ƴan uwan shi azaba suke sha. Abdulhakim Aliyu Sani Jibiya wallahi billahi yaron nan sama da shekara 5 ya kai ka sani ko ma kana jin labari akwai gidan yadda ya aza yana ya zuwa ya kwadago ya samu naira 1000 ya zo zuba 500 har Allah ya kai shi yanzu Allah ya bude ma taskoki na rahama nashi yana business din shi ya zo ƙara gina ta kai kai kowa sanin tallafin da ya Jibiya shine ya fara bude Akensu Foundation duk Jibiya duk wanda ya bude foundation yanzu ƙarya yake da manufa ya yi ta amma shi ya bude babu wanda kuma ya baya gudunmuwa babu kuma wanda yake zuba gudunmuwa a ciki. Sunana Mustapha Salisu na Alhaji Jibiya amma wanda ake lakami da makaballi. To bari in fara ma da honorable Sada Soli. An waye gari ma shi ke rike da jam'iyya. An waye gari tun daga 15 da muka taho ko kuma zan ce ma daga 14 da muka taho ba mu jin daɗin jam'iyyar nan har aka taho ana ta tahiya sai da Allah ya kawo Sada Soli cikin ta. Saboda Sada Soli ya iske dan majalisa ne yanzu yana mulkin ta. Ko ba haka ba. To amma ba dai daɗi ake ta tahiya amma Allah yana kawo Sada Soli. Sai Allah ya taimake mu duka wa'ansu ma dalilin shi suka taho jam'iyya. A ƙarshe jam'iyyar ƙaramin hukumar Jibiya ban ce ma ba ta wani wallahi sai da aka waye gari Sada Soli ke rike da ita babu wanda zake rike da ita sai shi saboda inda ba dan shi ba da tuni jam'iyyar APC a Jibiya dokar gamman ta tarwace billahi la ilaha illa huwa ba a yi ba za a yi ba kuma yanzu ban sani ba ko nan gaba masu tsohuwa amma babu wanda na daidai capital projects Sada Soli ina hidda ma abubuwan da yayi. Na biyu taimakon al'umma da yake yi ina hidima saboda ni ina ɗaya daga cikin mutanen da lalle zan hidima kuma in na hidima ko ka amince ko ka amince ka je ka bincika ka ji. Na uku Sada Soli babu wanda a cikin jam'iyya ba wanda bai taimaka ba cikin ta kuma sannan mutanen gari shi yana da wata alƙibla ɗaya yana da wani abubuwa nashi na zuciya ga saboda ni na san kowa ne Sada yanzu na in ya tashi taimakon ka ba lalle bane sai in ya sani kaga na ɗaya ya taimaki al'ummar gari na biyu ya gina gari na uku ko ba ka so ko ba ka san Sada Soli ko kana san shi ko ba ka san shi kai ka san ya taimaka kuma bari ma hidi ma wani abu da duk wanda ka ga yana yaki da Sada Soli yanzu babu wanda Sada bai taimaka ba wallahi babu wanda bai taimaka ba amma kai ka san ba mai iya mutum arziki sai Allah to mutanen duk da kaga sun taho yanzu suna yaƙar Sada Soli babu wanda ina hidima cikin su gabaki ɗayan shugabannin su shi yanzu in ka auno da cewa lokacin da suna yaƙar nashi da aka tashi tsaye yawanci shugabancin su gabaki ɗaya manyan sai da Sada Soli kab ya zauna da su ba wanda bai kure ba ciki ban taimake ka ba ne ma kaza ban taimake ka ba ne ma kaza to duk a ƙarshe kuma aka dawo cikin kashi 3 ya janye kashi 2. Bari ba ka wani labari wanda baka sani ba da muka matsa a 2007 sai mun kori Sada Jibiya bata shiga fitina ba to ɗaya kenan sannan na biyu ina gaya ma cewa da muka taho yanzu wannan jam'iyya mai albarka ta APC billahi la ilaha illa huwa kashi 3 cikin mutanen Jibiya ban ce ma ba kai ta kashi 3 kashi 2 saboda Sada Soli suka taho in dan wa'ansu 'yan siyasa nan na APC ba za su taho ba amma yana tahowa kai barin ga ma hadda ni nan ina ga ma cewa sai da aka waye gari ina cikin jam'iyya abinda zan ci gidana ya hikari ina riga ma da zan sa ta hikari na amma Sada Soli na durrowa cikin tafiye billahi la ilaha illa hu duk wanda ka san yanda ka san ana bada financial allowance haka aka yi ma mutane wanka da dama in aka ce ma ciyaman local gamma aka ce ma dan majalisa na jiha aka ce ma dan majalisa na tarayya idan za su hada kansu
to za su yi kokarin da sai an waye gari da cewa in dai har sun hada za su yi ne dan Allah ba dan kansu ba za su yi. To billahi la ilaha illa huwa sai an rage mutane pressure duk da kowane dan adam da irin arzikin da Allah ya yi mashi. Amma dai wa'annan ukun suka haɗu to yanda kaga Siraji Abu Honorable Siraji Ado cewa yayi abubuwan kirki, ya taimaki mutane, an ba mutane ganima sosai, roman gwamnati, roman jam'iyya. Amma dai ba a cewa ba saboda bai yiwa a ce gari an ce kai kadai kawai ake so dole. Annabi ma da kake gani Qurayshawa ƴan uwan shi ne amma sai da suka yi hasada da shi. Ko ba haka ba? To ba ka ciyawa da ciya kowa su ya suka. Amma in ka raba yanzu kashi cikin jibiya ka raba mutane kashi hudu kashi ɗaya za ka hidda. Ba kwanan nan yan gwara boys ba ke ta kaza dukkan su babu wanda ni zai zo gaba na ya magana saboda na san irin taimakon da aka shi sa da yi. Amma su akwai wani abu in aka ce ma mutum yau sabo ne ga siyasa ka gane ko so yake dandanan shafshe kuma ko Allah da ya halice ka ya rubuta ma arziki in za ka shekara kana rabbana atina sai lokacin da Allah ya ga dama lokacin ya rubuta sannan ya saukan ma da abu ko ba haka ba. Amma da kaga duka suna wannan faɗan da shi gabaki da yanzu yana ya zana ma sama da mutum 10 wanda ya taimaka ta bangaren ilimi ta bangaren kasuwanci ta bangaren wani taimako haka. Amma sai a dinga cewa Sada Soli wai bai samu ma mutane aiki. Yana da aqida ɗaya Sada Soli, shi aqidar Sada Soli ɗaya in yi ma abu ma bai san wani ya sani sai da zaka tirke shi sai ya ce ban ma kaza ba. Dan majalisar jiha tsakani da Allah dole mun rimce idan ba mu ga kyan makamta ba. Wato abin da ya bani mamaki kuma ya bani al'ajab kuma hankali na ya tashi. Kaza muna da constitution biyu na Sada Soli ko ba haka ba? Kwaskoro wannan yau aka waye gari shekarar shi ɗaya da wata 8 amma ya yi empowerment ɗin da sama da mota 50 ko 60. Babar da ni zai fara empowerment ka auna da ni da cewa ni dan jibiya ne abokina ne amma ni fara empowerment da ni na farko ya raba babar ya kai 100 da wani abu. Mutanen nan tun shuɗe gwamnatin da ta wuce har yanzu yana cikin gwamnatin yau shekara 9. Yaɗi mana capital project wanda ya guda 4 banda emergency da ya cikin asibiti. Shi Honorable Mustapha Yusuf yaɗi man capital project guda 4 wanda ya manya a shekara 9 da ya bisa mulki. Janye ma magana capital project. Duk mutanen da ka sani ana yaɗi ma yanzu magana sa da ko ya taimaki al'umma kuma ya gina ƙasa. Ko ba haka ba? Duk mutanen da ka sani kai barin gama ba wai mu bayanan shi wanda muke tare da shi muna tare da shi ni abokina ne amma saboda mulki na Allah ne ya riga ya bashi dole in koma karkashin shi ba mu ba hatta ƴan uwan shi azaba suke sha wadda Mustapha na daidai ya samu an yace gwamnati bai ba su kuɗi kullum gwamnati ake ku je ku taimaki mutane tun daga gwamnatin Masari ake cewa ku taimaki mutane bai kamata bai kashe masa zuciya sai ina zana ma yaran mu nan wanda ma ke kusa da mu wanda kowane da sana'a shi sun je sun nemi ya ba su kuɗi su je su dan yi kasuwancin su saboda maulan nan ta yawa abun nan dai kaga wannan siyasa suna yin ta dole ce ba yanda za su yi har sun kai ga zuba zara'a yau shekara 8 kenan zuwa 9 Mustapha na mulki miki bai samu ba amma yau bakin ciki na ɗaya da Mustapha Yusuf nan aka zaɓe ka ai ita siyasa an ci government by the people to the people for the people ko ba haka ba ka taɓa siyasa kai ɗaya babu mutane alƙawulla nawa ka ɗauko kai barin gama akwai lokacin da esco ma wa'anda ake ba albashi suka ce wallahi ba za su zaɓi Mustapha ba wani rabin Sada Soli zo ya ce billahi la ilaha illa huwa sai sun zaɓe shi haka kuma aka yi tsaye sai da aka zaɓe shi amma yau abun bakin ciki baya tuna da 'yan majalisun da suka wuce can baya yanzu ba su da komi ka je ka gina investment a wani gari ba mutanen garin ba ke karuwa da su ka ɗauki wa'ansu mutane ka je ka aji can su ke karuwa da su yanzu haka abin da nake ce ma na sai yana cikin kwamitin alhaji in ya gama wannan abin Saudiya zai wuce ce ne ya oda kuɗin nashi ne ba na jama'a ba ne abinda ba kuma kiyayya ba ce abinda yasa na canza sheka shi wannan yaron da na canza zan baka foreign 2 zuwa 3 na shi Abdulhakim Aliyu Sani Jibiya wallahi billahi yaron nan sama da shekara 5 ya kai ka sani ko ma kana jin labari akwai gidauni yadda ya aza yana ya zuwa ya kwadago ya samu naira 1000 ya zo zuba 500 har Allah ya kai shi yanzu Allah ya bude ma taskoki na rahama nashi yana business din shi ya zo ƙara gina ta kai kai kowa sanin tallafin da ya Jibiya shine ya fara bude Akensu Foundation duk Jibiya duk wanda ya bude foundation yanzu
ƙarya yake da manufa ya yi ta, amma shi ya buɗe babu wanda kuma ya baya gudunmuwa, babu kuma wanda yake zuba gudunmuwa a ciki. Kuma sai aka yi sa'a Abdulhakim ya hito, kowa ya san yanzu duk mai mulkin yanzu jibe ya san wane ne Abdulhakim, ya san wane ne Ali Sani Mariganyi, Allah ya gafarta mashi. Babu wanda ya ɗauko halin Ali Sani irin shi Abdulhakim. Zai zo cikin foundation ɗin shi ya je ya tallafa mu marayu. Shi ya fara gyara ma ciwon kansa na nan a cikin abin nan ɗin shi. Ya zo kuma kai ka san ko kwanan na yayi musabaka an yi Mustapha ya zo ya haɗa wani empowerment amma na banza ne. Menene empowerment na banza? Faskwaro ma wannan mota 100 da nawa ya raba da babura, ka zo ka aji tsohon motoci guda 2 ka ba yaranka. Za a ga aji tantaya ta shinkafa wannan ta sada su dici. Ya ce ya ware naira miliyan 50. Ƙarya ce a ce an ware miliyan 50 da masu 500,000 da masu miliyan 1 da masu 100. Hai abin nan bai yi tasiri ba bisa yanzu na Siraji Ado wanda ya tasiri. Saboda yanzu Siraji Ado ko da kuɗin ƙaramar hukuma ne ya yi amfani da su bisa damar da ya kamata ya yi amfani da su ya rage raɗaɗi. To shi Abdulhakim yana gaya ma gaskiyar magana. Kuka yake da idanun shi yana cewa Allah ya bashi dama jijibe lokacin wani gari ya je nemo kuɗin shi ya zo yana taimakon mutanen Jibiya. Kai a ƙarshe ita wannan takarar mu muka cilasta ma Abdulhakim dole sai ya hito saboda zuciyar yaron tana da kyau. Zuciyar yaron tana da kyau, ni na san tana da kyau saboda na zo na da matsayin shekara 5 da shi. Banda matasa hatta abokan uwayen shi da wa'ansu uwayen nashi da wa'ansu daidai da shi yanzu baki daya kai za ka dinga gani, ai kana hawa waya kana gani yanda ake ta so ake ma ya zo saboda yaron tun da ya wa'ansu abubuwa. Ka san su matasa akwai wani abu ɗaya gare su, idan ya zo ya yi competition na kwallo wannan wanda ya aza abin nan ko ba haka ba, sannan kadiba a ƙarshen nan musabaka alƙur'ani mai tsarki ya zo yi, to banda taimako na ƙasa da yake da Ansu Foundation, wallahi billahi matasa yanzu da suka duka gabaki ɗaya sun yi analysis suka ce abin da ya kamata Abdulhakim ya zo hito takara saboda shine matashi wanda ba mu tunanin cewa mutum zai zo ya yi amfani da dukiyar shi zai yi kwadago ya zo ya zuba ya taimaki mutane har ma na jama'a su zo ya mamaye sai koma ya kwanta da su ya ce ba zai abin nan ba. Shi yasa muka wuce riga baki ɗaya muka ce kuma idan ya ce ba zai yi takarar nan ba wallahi za mu yi ƙarar shi ko ina ne, saboda yanzu ba ko da yake ni yanzu nan ko da zan hidi ma za ka gani Allah ya ce kai ɗaya ga wata zai shigo nan za a ga yanda Abdulhakim gwazo saboda ba mu da wani nagartacce yanzu kuma yanzu mulkin duka na yare ne. Kaga shi za Ubangiji Allah sa gwamna ya gama lahiya da mulkin shi har ma ya samu wata kujera. In dai za ka hidi mutum Allah ga baki yanzu ba a gani ba a ƙasa tun da ake gwamnati ba gwamnatin da aka raba a ganima irin gwamnatin mai girma gwamnan Katsina Malam Dukko Umar Rada, wallahi babu tun da aka ban ce babu jami'u na baya tun da aka wara wannan APC babu gwamnatin ta raba kaya, to irin wannan ne ake so ka gane ko jiha ta yi local government ta yi, to amma in ka mai da cewa dukiyar mutane za ka mai da ta ka ce ka je kana kasuwanci da ita kuma har mutanen da suka taho da su ka ci amma ka taho da su gabaki ɗaya ka ce za mu yi maku kaza za mu yi maku kaza za mu yi maku kaza kuma ka ƙi masu wannan abu billahi da la ilaha illa huwa kai kanka ba za ka kai labari ba. Ai mu yi magana ta gaskiya saboda hakan jama'a mu yanzu honorable Mustapha Yusuf mun riga mun kare magana da shi kawai mun gama, saboda ai bai yiwa ko da yaushe a zo gahara sa ba ta ba mu tsoro mu yanzu ko ba haka ba, sannan kuma bai yiwa a ce ba mulki bane wanda ke da wamanne ko ba haka ba, yazo shi ma ya sabka wannan yanzu mulkin matasa yanzu ka kalli gwagware ai matashi ne yanzu ko ba haka ba, shi ma Abdulhakim yazo shi muke so a Jibiya local government, shi matasa ke so, dattawa abokan uwayen shi suke so saboda mun zanta da su babu wanda baya so, sai dai a ce kalubale na wa'ansu yan mutane kalilan wa'anda ke jin tsoron wa'ansu mutane, amma a Jibiya local government yanzu gaskiyar magana ka je ka shiga cikin Jibiya babu wanda ake magana shi illa yanzu Abdulhakim ya taho, amma mun yo ai ya san ko wane ne ni saboda mun taho da shi karanci daga 14 zuwa 15 aka yi gangara aka taho, yanzu muna 2000 nawa yanzu
ai ya san kowa ne makaballi, ya san ni na taimake shi bai biya ni ba. To amma abin da yasa shi Mustapha Yusuf dan majalisa namu mai ci na yanzu, da ni da yara na mun yi alƙawali da shi ya kasa cikawa. Wallahi allazi la ilaha illa hu, wannan Abdul Hakim da kaga mun dauko shi shine ya mamu wani abin da muka ji daɗi. Ba mu zuwa Abuja, Abdul Hakim bai zo tarire mu ba, ko da mai girma honorable Sadi Sodi baya kasai ya je ya kai mu. Ka san da yanda Abuja take da tsadar rayuwa ko, to shi ya samu ga ya dace mu to da kudin shi zai zo abin nan. Kai ba dai hidima kwanan nan ma da aka yi wani biki can Abuja, duk kullun sai ya ba yara na naira 5,500 su ci abinci har aka gama kwanakin da za a yi na bikin. Ya zo kuma ya dauki, kuma inda ya kai shi ba ruwan shi da wannan adawa, bai san shi wannan bai san shi, zai dauki wani kudi ya ba wannan, ya dauki wani ya ba kudi, da mai san shi da mara san shi. Shi yasa ga ita siyasar jibiya gabaki daya ai yanzu uku ne suka bullo, biyu ke hada tsakankanin su. Ka ji ana magana Abdul Hakim ko ana zagin Abdul Hakim, to shi bai dauka ba, ya dauka jibiya duk ɗaya ce gabaki daya, da mai san shi da mara san shi, kowa zai iya taimakon shi. Kuma da wuya kaga hushin Abdul Hakim, da wuya kaga hushin shi, saboda gadon uban shi, har uban shi ya je lahira bai ka taba jin yayi hada da wani Ali Sani. Kuma sannan uban shi ya taimaki mutane garin nan. Duk wasu masu mulki yanzu na daya ya kowa an sai ya koya ma uwayen su, an sai ya koya Demokradiyya, siyasa, demokradiyya ya shirin